mawaƙin nan Hamisu Breka yana neman zama gaskiya. Domin kuwa mun tattauna da makusanciyar Adamu Fasaha wato Sayyada Sadiya Haruna ta yi mana dogon bayani akan wannan balahira. Duk mai bibiyar harkokin fina-finan Hausa a jiya ya san abubuwan da suka bulla cikin masana'antar Kannywood, musamman zargin da ake yi wa fitaccen mawakin nan Hamisu Breka da kashewa fitacciyar jaruman nan Momi Gombe aure da mijinta Adamu Fasaha, wanda shi Adamun aminin Hamisu Breka ne. Kasancewar jaridar Hausa Trust ta so ta ji ta bakin Adamu Fasaha akan wannan balahira, amma hakan mu ya ci tara. Amma wakilin Hausa Trust da ke Lagos ya tuntubi Sayyada Sadiya Haruna, kuma makusanciya ga Adamu Fasaha, ta tabbatarwa da jaridar Hausa Trust cewa zargi ne ya kashe auren Momi Gombe da fitaccen mawakin nan Adamu Fasaha. Idan ba manta ba, a safiyar jiya Laraba ne Kannywood Exclusive suka saki wata tattaunawa da suka yi da Momi Gombe ta wayar tarho, inda Momi take cewa ita har yanzu dalilin da ya sa Adamu Fasaha ya sake ta ba bayan kwanaki 37 da auren su. Wakilin Hausa Trust ya tambayi Sayyada Sadiya Haruna, kasancewar ita makusanciyar Adamu Fasaha ce, tunda mun yi kokarin mu ji ta bakinsa a Kano amma abin ya ci tira. Shin me ta sani game da lamarin auren Momi Gombe da kuma mawaki Adamu Fasaha? Sai ta kada baki ta ce mana. Abin da zan ce akan lamarin nan shine, na farko shi Adamu Fasaha ba mutum bane mai maganan gaskiya kenan, ni a sanin da na mishi, kuma na tabbatar da cewa mutane sun mishi wannan shaidan. Ba mutum bane mai magana. Shi dai wannan auren da ya yi shekara 1 da wani abu da suka wuce, Allah ya jarabce shi, an yi auren an rabu. Kowaye ne ma yana aure ya rabu da mace, ba Adamu Fasaha kaɗai ba. Amma na yi mamaki bayan shekara 1 da wani abu da ya wuce kuma suna tayar da maganan. Ban san dalili ba, kuma abin da zan ce shine shi Adamu ya riga da ya mantar da maganan. Su dai kawai in za su yi haƙuri su bar maganan, kada su tayar mishi da tsohon ciwo. Sai muka tambaye ta ciwon so kenan take nufi ko me? Sai ta ce a'a, ba ciwon so ba, wato ma'ana yanzu kamar ni mace ce, akwai wata kawatan da ta yi aure, ba auren soyayya ba ce, aure ne kamar irin aka cillasa ta yi, kuma Allah da iko ya sa Allah ya sa sati 2 kawai suka yi wannan auren ya mutu, duk da cewa ba ta son wannan mijin, kuma an yi sati 2 ne aka rabu. Amma duk lokacin da aka gaya mata magana, abin na damunta saboda sun yi zama koda na kwana 1 ne. To abin da nake nufi kenan. to amma akwai zargin da ake ta yi na cewar fitaccen mawakin nan Hamisu Breka shine ya kashe musu aure da ita Momi Gombe. Shin kina da wannan labari? Sai Sayyada ta ce mana. Barai kuwa ina da wannan labarin, matan ita matar Adamun tana gidansa, saboda muna magana da Adamu yake ce min da cewa da bakinsa da cewa ita Momi tana waya da Hamisu, sannan ita Momi akwai lokacin da Adamu yana studio din shi, kamar yadda kuka san office din shi a Kano, ya je aiki, to bai sani ba ashe Momi sun je suna kes a station, har kusan inin gabaki daya sun yi shi a station. Huci yana mijinta, bai kamata ba ma ta fita, bai sani ba, har ma suna babban kes a station. To komawansa gida sai ya zo ya ce me yasa ba a yi masa girki ba, sai irin dai tana mishi kame ba ta da lafiya. Daga karshe dai har maganin ya zo ya fita, sannan tana gidan Adamu ma suna waya da shi Hamisun, yadda ya gaya min kenan. Kina nufin da Hamisu Breka suka je kes din a police station ko kuwa? Sai Sayyada ta ce a'a, ba da Hamisu da wani saurayi daban, shi ma wani kes ne daban haka. to kenan akwai wata alaka da ita Momi Gombe da Hamisu Breka kenan? Sosai kwayan kuwa akwai alaka, saboda Adamu according to yanda yake gaya min kafin ya aure ta, ita Momi ex girlfriend din Hamisu Breka ne. To ma'ana kenan sun taba soyayya da Hamisu Breka a baya? Kwarai kuwa sun taba soyayya a baya, sun rabu. Shine abin da nake faɗa maka anan. Ai ka san duniya, kuma ka san halin mu na Hausa Fulani, ka san dai her ex boyfriend, ka gane?
ko da ta fita a gidan aurenta ko da bayi da wani hannu a ciki ko ma menene, shi namiji ne kuma yana kasan Hausa ya san me za a faɗa, kamata ya dan ja jiki da ita sai ya kawo ta kusa da shi. A yanda Adamu yake ban labari ma kwanaki sun je Abuja har cewa yake mishi irin sun haɗu Abuja cewa yake mishi hello Adamu ga mu nan fa mun fita da momi za mu dawo, ka gan bai kamata ba, cin fuska ne. Shi Hamisu da kansa according to yanda Adamu yake gaya min. To amma wannan maganganu da kike yi ba kya ganin tun da yanzu duniya tana zargin ki cewa a yanzu da ke da Adamu Fasaha kuna soyayya, ba kya ganin mutane za su yi zargin cewar kishi ne ya ja ki kike wannan magana? Sai ya dace ce mana. To aini duk wanda ya sani kuma yana bibiya na, idan gaskiya ta zo ko a kaina ne zan faɗa. To shine. Sai muka ce mata wannan magana gaskiya ce kenan? Sai ta ce gaskiya ga wannan maganan gaskiya ce, amma kuma ba a tabbatar ba, ko ni ma mai magana ma ban tabbatar ba, abinda na ji a bakin shi amini na shi nake faɗa, shi Adamu Fasaha. Mun tambayi Sadiya Haruna cewar akwai muryar ita Momi Gombe da Kannywood Exclusive suka saki inda take cewa da ita da iyayenta har yanzu ba su san dalilin da yasa Adamu ya sake ta ba. Shin kin san wannan maganar? Na san da wannan maganan kuma na ji hiran. Idan ba za ka manta ba, kafin mu fara maganan nan na gaya maka Adamu ya ce min tana gidansa suna waya da shi Breka. Adamu ya ce min tana gidansa za ta fita ba tare da ya sani ba, tana gidansa suna babban kes a station ba tare da ya sani ba. To ai dole ma ya sake ki. Zargi a cikin aure haramu ne. In fact, zargi a cikin aure ma babu aure. Mijinka yana zargin ka kan ai ba kuma auren babu ba. Ai akwai wani auren mu na wanda yake how will I say it da Hausa. Akwai auren da zaka ga ana yin sa. Aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bauta ne. Za a yi ne saboda ka samu aljanna a karkashin mijinka, amma wani auren sabon da ake, Allah na tuba ka yafe ni, gwamma babu wani auren. Saboda sanadiyan za ka yi auren saboda ka samu lada ne, amma kuma you end up going to hell. To ai gwamma babu, shi yana zarginta da abubuwan da take yi, kuma a matsayin ki na mace za ki je nan da nan, dole ma ki gaya mijinki, but har a je station a ini ana kes mijinki bai sani ba. Ai wannan ma kadai ya isa mai bashi dalili da yasa ya sake ki, ko shi ma bai gaya min dalili ba, amma wa'annan abubuwan ina gan shi yayi kosin mata, bata aje hankalinta a guri daya ba, ko irin suna kallo da Adamu a falo haka, irin tana kallon ko wakokin Hamisu Breka according to yanda Adamu yake gaya mu, sai ta ce kai na san da ban yi aure ba da ni za a yi, kai kaza da kaza da ban yi ba, kagan all this one ta yi auren ne but hankalinta yana waje. Sai muka ƙara tambayar Sayyada, to kenan maganar da take cewa bata san dalilin da yasa Adamun ya sake ta ba, kawai ta rufe ne kenan? Sai ta ce kwarai kuwa ta rufe ne kawai, maybe kuma bata san tana ka san at times nobody is perfect ko? Akwai idan kana zama da mutanen kirki, when you are doing a bad thing, idan kana abu mara kyau za su gaya maka, amma kuma idan baka tare da mutanen da za su faɗa maka kai kana yin abu ne mara kyau ne amma kai baka sani ba, maybe wannan fitan da take yi a je station da kuma abubuwan da take yi ita bata san take yi ba. To idan bata san take yi ba, yau ya kamata ta san tana yi kuma babu kyau, idan ma bata sani ba kenan. Ina fatan ka fahimce ni. Ban ce shi Hamisu Breka aminin Adamu Fasaha ne, shin haka ne? Kwarai kuwa aminan juna ne na gaskiya. Yes. Mun kara tambayar ta, to amma akwai wani na hannun daman Hamisu Breka, wato Ayatullahi take, wanda ya hira da tashar tsakar gida a jiya, ya ce kusan wannan abu da aka taso da shi kawai an yi ne don a nemi suna. Shin me zaki ce akan wannan maganar? To da farko dai ka san harkan ta industry, kowa na jin haushin kowa, babu wanda yake son kowa, kuma abu ne na normal, ko a office ne ko a aiki ne wanda kun haɗa sana'a ɗaya, ka san akwai